Rage da barka da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci. Ya gida ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Oh masha Allah. Ranka da Allah ina da wata tambaya. To Allah sa na sani. Da Allah ko zaka iya gaya mana sunan kwana da Hausa? Sunan kwana da Hausa? Tabbas sunan kwana da Hausa. To kwana mana inda ake kwana. To ai ka ce da Hausa. To in dai da Hausa ne ai kwana kawai ne. Ranka da wannan kai da wannan. Assalamu alaikum salam. Ya gida ya aiki? Aiki alhamdulillah ayyukan na kuna ba. Alhamdulillah mun gode. Masha Allah. Ranka da Allah ina da wata tambaya. To Allah ya sana sani. Ba ka amsa. Da Allah ko zaka iya gaya wannan sunan kwana da Hausa? Kwana? Tabbas kwana. Kwana da Hausa? To ai kaga magana yi. Kwana baka ce. Kwana ce kare kai kwana. An gama kwana da Hausa. Akwai ne Za ta kwana shi. to kwana ce wannan to ka ce mata to. Ba haka ne ba. Akwai sunanta. Gaskiya ne abin da sani kwana da Hausa. Shine koyi kwana. Ka ko kuta ce zan yi wani. Nace malam. Kana neman guri kaza an kai kwana haka. To gurin kenan ko kuma kai baka dan ka. Ranka da barka da wannan lokaci. Yawa barka gari. Masha Allah ya gida ya aiki. Lafiya lau wallahi ya jama'a. To ranka da ina da wata tambaya ne sani ko za ka iya sawa. Wace iri ce? Ranka da ko za ka iya gaya mana sunan kwana da Hausa? Sunan kwana. Sunan kwana shatale-tale. Shatale-tale. Ka tabbata? Insha Allah. To na gode masha Allah wakila. Kada dai barka da wannan lokaci. Barka dai. Ya gida ya aiki. Lafiya kala alhamdulillah. To masha Allah ranka dai ina da wata tambaya ba sani ko za ka yi amsa. To Allah ya sa zan iya amsa. Ranka dai ko za ka iya gaya mana sunan kwana da Hausa? Kwana da Hausa? Sharkwat kenan. Wata kalma ce da Bature yake amfani da ita. To amma ai kwana da Hausa ai ina ga da Hausa sunanta kwana. To masha Allah. Ranka dai barka da wannan lokaci. An lafiya. Lafiya kallon ya gida ya yi. Kalau wallahi kwana biyu. Alhamdulillah. Ranka dai Allah ina da wata tambaya. To Allah sa na sani. Da Allah ko zaka iya gaya mana sunan kwana da Hausa? Kwana ce kawai ai mai gida. An ce fa kwana da Hausa. Kwana. Gaskiya ba haka ne. Randa bawu kenan. Ranka dai barka da wannan. Barka da yamma. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah gogori. Alhamdulillah. Masha Allah. Ranka dai da Allah yana da wata tambaya ne. So ubangiji Allah ya sa na sani. Ko ka iya gaya mana sunan kwana da Hausa? Kwana. To an kai dai kwana fa kace. Tabbas kwana. Kwana to kwana mana. Okay. Na gane wato ma'ana abin da ake nufi da kwana shine kalankuwa. Wow! Masha Allah. Gaskiya ne kwana shine Kalankuwa yake nufi da Hausa. gaskiya ne masha Allah. Lalle kai asalin Bahaushe ne kai. Alhamdulillah ne dan kauye ne kuma na ji iyayenmu a kauye tun muna yara suna mana kwatance in mutum ya haka ya ce ai kalankuwa. Masha Allah wala gode. To jama'a duka nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu mai suna kacici inda kuka ji muna tambaya akan sunan kwana da Hausa. To idan kuka ji an ce kwana ba sunan shi da Hausa ba kenan. Kwana ana nufin kalankuwa shine sunan kwana da Hausa. To masu kallon mu masu bibiyan mu za ku iya tuntuɓan mu a YouTube channel namu mai suna Anasta 24 TV. Anasta 24 TV shine channel namu.